Wannan bawan Allah yana cewa dan Allah akwai wani yana amfani da Facebook account ɗina yaya zan yi? Okay, idan wani yana amfani da account ɗinka na Facebook ba tare da sanin ka ba sannan kuma kana so ka dakatar da shi, abin da za ka yi shine bayan ka shigo cikin Facebook ɗinka sai ka shiga alamar nan ta chat, bayan ya buɗe maka sai ka shiga cikin settings, bayan settings ya buɗe maka sai ka shiga privacy and safety, bayan ya buɗe maka ga security alerts nan sai ka shiga cikinsa, bayan ya buɗe maka ga view logins. To a nan ne za ka ga dukkanin wani device da akwai Facebook account ɗinka a kai, wanda kake son cirewa kuma sai ka taɓa kan device ɗin kamar haka ga logout nan sai ka yi logout. Ko kuma ka bi wannan hanyar ka taɓa ɗigon nan guda uku sai ka yo ƙasa ka shiga cikin settings, bayan settings ya buɗe maka ga password and security nan sai ka shiga cikinsa, bayan ya buɗe maka gashi nan where you login sai ka taɓa wajen more ɗin nan, bayan ya buɗe maka wannan fiskan a nan za ka ga dukkanin wata waya ko wata kwamfuta da ka sanya account ɗinka a kai. Gashi nan wannan Infinix Note T10 ɗin nan shine account ɗinmu yake active a kai, wayannan sauran device ɗin kuma idan kana son ka cire su kawai sai ka danna log out of all seasons ɗin nan, bayan ya buɗe maka sai ka ƙara log out. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka yi sharing wa sauran al'umma domin su ma su amfana, sai mun haɗu da ku a next video.